ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya yi kiwanin musulmi na yau kuma da kan ba da shawara ga yan uwan mata da suke da matsala ɗaya zuwa biyu akan matsala na hips, ma'ana girman kukumi ko mazaune. Suna yawan tambaya kan su ma yana ɗin ya dabas da sauransu. Akwai abin da yake haifar da wani abubuwa biyu zuwa uku. Samun wata matsalar da baki san da ita ba, kamar sa tunani a ranki ko rashin samun kwanciyar hankali ko rashin cin abinci masu gina jiki da suna ba da gudunmawa akan samun lalacewar nono ko kuma matsalai hukumanki. To shi tsinke to kin ga wannan da matsala ce. Kin ga kuma akwai mutanen da suka waye kamar yan boko da suka sauransu suke zuwa ake masa surgery, ana hura musu hips ɗinsu ko kuma hura musu wannan ɗominsu ko kuma kunkuminsu ko kuma breast ɗin tunansu, ana musu surgery kenan, ma'ana turanci ya ke hura su. To duk abu ne suke da illa kuma da kowa ya riga ya san sun ba su haifar da ɗa mai ido. Amma daga shawarwari da abin da Allah san da mu zan ba ku, ku yi ƙoƙari ku bi su kuma da a samu nasara fiye da inda ake tunani. Kwanciyar hankali shine gaba ga dukkanin ɗan adam, saboda abin da mata ba sa gane suna so su yi abu kaza ko don su ja namiji ko wai a shi da namiji duk wanda ya ganki hakan to hakan ya ganki ke son ki, kar ki damu da yakin yin jeshi ne akan ki damuwa da sauransu. Ma'ana masu aure kenan. Yan mata kuma ko jiya akan shawo janyo akan ko hips ko kuma breast girman da sauransu nan to don matsala sukan iya haifuwa da zarar ba ku bi tsarin da addini ya tsara mana ba. Abubuwan da muke ci na gina jiki da sauransu, akwai wanda tabbatan halitta shi haka ne. To kin ga ba mutum da sun ja miki halitta face Allah subhanahu wa ta'ala, shi dai ai haƙuri a kafa akan abin da Allah ɗora mana a ƙoƙari a jarraba wannan fa'idodin da muka faɗa. Tabbas shi kai ƙoƙari kina yin sa da ki samu fa'ida da baki taɓa tunanin ta ba. In dai matsala ta hips ne ko breast, duk wannan kusan yana bada gudunmawa 100%. To abin da ake nema shi ne farko akwai kankana, akwai gwanda, akwai abarba, akwai ayaba. In kika samu wani abubuwa ɗin ki blending ɗin shi kina da shi juice kina sha, kin ga da abubuwa ne masu arha kina shan sa. Kamar yanzu farko dai in kika samu zogale ko kuma ce zogala, duk wanda dai hausan da ka fi ganewa shine aka dafa shi ya dahu, ya ki samu mishi tumatur ne duk kayan itacen da kika sa ake iya sawa zaki sawa, ki yanka shi gauraya shi ya ci in ci taron cin ƙoshi cin ci wannan. Ya ki samu wannan juice da kika haɗa kankana, gwanda, abarba, lemon sannan da mangoro kika yi da rutunan su tabbata ya zama juice, sai ki ɗauka ki sha. Ki ɗauki wata ɗaya inda akwai kwanciyar hankali. To inda maza ta hips ne da breast da sauransu, to in Allah da an tafi muna ba ki tana da ki san tana da ki shirki. Na san kuma ta da to a sanar da abokin zama ko kuma ƙannanki da 'ya'yanki dukkanin mun yi da kun sanar da su ku amfana, saboda gujewa abubuwan da bature suke cutar da su da ƙwayoyinsu. Saboda akwai ƙwayar da muna yawan bincike a kansu sa da illar da tattalin da baka tabbata ne ba su yi maka shi. Da fatan yan wayar su ƙoƙari su kiyaye. In mun samu lokaci za mu yi kawo muku illolin abin da suke haifarwa da sauransu. Da zarar an saurara abin da muka da kuma akwai rabi, muna tattara mutane ka manta da subscribe da like da share ga sauran al'umma baki ɗaya domin su amfana. Duk mai tambaya muna gaida shi a comment section kuma sai shiga group ɗinmu, akwai link ɗinsa a description za ka iya samu. Da fatan kowa ya ji da abin da muka da, kar a manta dai an damu dakata sabi kar mu ja bidiyon ya dai masu bata da ya sai kira mu ta fan number ɗinmu da muke sawa da yaddar Allah ko bai manta manhajan WhatsApp. Kuma kar a manta da sharing ka sauran al'umma musulmi, kar a manta da like na ƙaramar gwiwa da yin subscribe.
an namu dakatar inna na malaikatu sunna annabi alaihi amanu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum mutanen al'ummar Jigawa da kewaye gaba ɗaya, ba ma bayanin zancen mutanen al'ummar Jigawa, duk duniya dai haka gaba ɗaya. Dan Allah ina neman taimako ne, jinya ne ta dame ni kuma ƙarfinmu ya gama ƙarewa, ni dama talaka ne, mai 100 mai 10, inda mai nauyin ɗaukan taimakon nan dan Allah ya taimaka. Ni mutumin jihar Jigawa ne, ƙaramar hukumar Gwaram, Rabaɗi local government, Rabaɗi mazaɓar Dingaya a garin Rabaɗi. Dan Allah mutane a taimaka, wannan jinyar ta dame ni, kusan shekara nawa ina tare da ita. Allah ya ba mu ikon taimako gaba ɗaya, ya taimaka ya ɗauke mun wannan nauyin jinya, ko mai 5 ko mai 10, ya taimaka ya ɗauke mun wannan jinya. Ina Jigawa local government Gwaram, Jigawa state Gwaram, Rabaɗi. Daga mai neman sani, mai son taimakawa zai iya kiran wannan lambar waya ko ya sa a wannan account. Allah ya ba mu ikon taimakawa gaba ɗaya.